Wallahi magana bikin kawata da gaya ma. Oke Aisha ko? Sati mai zuwa ne fa bikin. Allah sarki. Kin mun magana anko a tun watan da ya wuce. Baki da matsala in dai anko ne ki bari satin nan kafin satin ne ya shiga ciki insha Allah. Ina mai miki tabbatin cewa kin fi kowa wankuwa bikin nan. Haba aikin wuce na abu na ai. Sai sa nake bala'in san. Ai nake gaya miki ni fa abin da zai raba ni da ke ku wallahi dai mutuwa. Ba ruwana da wani wanda zai iya raba ni da ke. Wallahi baby nake gaya miki ko a gun bikin ne kin fi kowa wankuwa. Wanda ke kin san da nake son ki. Kai kawo da laka. Ku zo nan labai. Zo nan. Tashi. Ci magana nake son yi da kai. Ya wannan fa mama ta ce. Mamanka kuma baby? Mama ke shiru mana yalla bai mama ta. Amma kuma ya na ganta haka na ganka haka. Ita da yake ai rayuwar AC ce ka san yanayin yanda rayuwarsa suke. Amma kuma ya na ganka da gemu haka. A haka wannan har ta haife ka? Wallahi sauran girma na shekara ta 13 yalla bai. Baby yanzu cin mutuncin da zaka min kenan. To kuma na jana ce ma baby ne. To ai ka san duk uwa takan kira ɗanta baby. Gaskiya baby kai ka iya cin mutunci. Wallahi mama ta. To mama ka ce kuma gashi ni ta manya za a yi. Daman ba zawara ce. Ba zawara ce ku daidaita kanku. Kana nufin ba damuwa? Ba damuwa wallahi sai an jima. Baby kai. Ke ina. Kaki ina. Wa. Kai. Baby an samu tebo. Ba uban nan nagode ma Allah da Allah ya sa ƙani na shiga aikin soja. Ba uban nan kai kakin soja daraja ne. Alhamdulillah yanzu bari ni sauri in na gama cin fasi na in koma gida in cika kada sojojin gaskiyar su zo su gani. Dama kai sojan ƙarya ne. Dama kin ji me nace? Dalla gafara ta. Baby zo mana to mu sasanta kanmu ai ƙani na soja ne ni ba soja bane. Baby. Wow, hello? Na'am? Ina so in tura kayan zuwa Ingila ne yanzu insha Allah. Yan mata ji mana. Dalla, in ba za ku damu ba ina dan san dan yi magana da ku. Wow, naga kun burge ni, na za ku je ne haka? Wallahi mun fito daga gidan wata kawan mu ne nan. Wow, kai da ba dan ina jiran wasu biliyan biyu da nake. Biliyan biyu. Wow. Kukur a Najeriya biliyan biyu wasu kuɗi ne sosai ko? To ai kuma muka kumbatin ɗinsu a euro ko pounds is a bit more saboda muka san mun saba da pound da euro. So in ba za ku damu ba dan Allah za ku dan ban number wayar ku saboda mu dan daga gaisa saboda bari mu gani wace waya ce ma wayar da layin Najeriya yake ciki. Gani bari mu ba ku iPhone X ɗin nan. Samu Ya aka yaka kuma zuwa ɗauki motar naka ba magana kuma. Dalla a sa lagiretan da kyau da Allah kai piston din wayan ma da kyau. Bakanike na ne. Bakanike kuma bai maka magana ba? Kurma ne a da yake kurma ne beji wallahi zai gyara min lagireto ne. Ke dalla ba shi wannan dan ƙarya ne. Baby to tsaya mana ki ji wata magana.